Rahim, mun kira ku ne a wannan wuri. Sunana Yusuf Idris Gusau, sakataren yada labarai na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Kamar da kuka gani, mun kira emergency meeting na State Working Committee SWC na jiha bisa takaddu da muka sama, wanda ta farko ta fito daga mazaɓar garin birnin Magaji, wadda Honorable Aminu Sani Jaji ya fito, dan majalisa mai wakiltar birnin Magaji da ƙauren Namuda, inda suka yi zarginsa da kuma tabbatar da cewa sun dakatar da shi daga jam'iyyar APC bisa zargin a yin party activities da kuma yin abubuwan da ba su dace ba ga jam'iyya, da kuma rashin halartar tarukan jam'iyya don jam'iyya ta kira shi a karamar hukuma da mazaɓa ta birnin Magaji, sannan da kuma kirkira wasu taruka wanda suka saba ma dokokin jam'iyya ba bisa ka'ida ba, wanda wannan takarda ta mazaɓa sun yi adresin ɗinta zuwa ga shugabannin jam'iyya na karamar hukumar mulkin birnin Magaji, wanda sakataren wanda ciyaman na wannan mazaɓa Alhaji Bello Lawali mai zogala, wanda ya sa mata hannu, wanda sakatarensa Salmanu Umar Tsamiya shi ma ya sa mata hannu, tare da mutane 19 wanda suke a wannan mazaɓa. Baya ga wannan, sannan kuma shugabanni na mazaɓar ƙaramar hukumar mulki ta birnin Magaji, wadda su ma suka yi confirming notice of confirmation, sun tabbatar da abun da mazaɓar birnin Magaji ta yi na korar Honorable Aminu Sani Jaji daga jam'iyya. Abinda su wannan karamar hukumar mulki suka ce, baya ga wannan ma suna zarginsa da hana yin zaɓe a mazaɓu guda 4 lokacin zaɓen gwamna da ya gabata a jihar Zamfara, wanda wannan ya fito daga mazaɓar karamar hukumar mulki ta birnin Magaji. So bayan wannan ne shugabannin jam'iyya, wato State Working Committee, muka zauna muka karbi waɗannan rahotanni kamar da suka biyo, mu ma muka tabbatar da abun da mazaɓa ta yi, ƙaramar hukumar mulki ta yi. So muka rubuta ma National Secretariat takarda nan tabbatar musu da cewa mun aminta da dakatar da Honorable Aminu Sani Jaji daga jam'iyyar APC daga rana yau 17 ga watan 5 na shekara ta 2024. Kuma wannan takarda, kamar da aka sani, mun duk abin da waɗannan daga mazaɓa suka rubuto na anti-party activities, wato yi ma jam'iyya zagon ƙasa, da kuma rashin yin da'a da girmama jam'iyya, da rashin biyayya ga shugabannin jam'iyya, da rashin halartar tarukan jam'iyya idan jam'iyya ta gayyace shi a mazaɓar shi da ƙaramar hukuma, da kuma yin abubuwan da ba daidai ba wanda suka saba ma kundi da dokokin jam'iyyar APC. So wannan shine duka muka haɗu a matsayin State Working Committee, wato majalisar koli ta zartaswa ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Muka aminta da abunda mazaɓa suka yi, abunda ƙaramar hukuma ta yi, mu ma muka tabbatar da shi. Yanzu mun rubuta ma jam'iyyar APC ta ƙasa takarda, wadda ga ta nan, wadda sakatare ya sa hannu, chairman ya sa hannu, an yi kwafin mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa mai kula da yankin arewa maso yamma domin tabbatar da wannan. So da wannan shine muka kira ku domin mu sanar da al'umma, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, bisa wannan mataki da jam'iyya majalisar koli ta jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ta gabatar a wannan lokaci. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.